ka yarda da kanka, ka ɗauki matakin imani, ka kuma kalli yadda duniya za ta haɗu don ta sanya burin ka ya zama gaskiya. Kana da ƙarfi fiye da yadda kake tunani, jarumta fiye da yadda kake ji, da kuma basira fiye da yadda ka sani. Kada ka bari wani har da kai kanka ya rage haskaka fitilarka. Duk wata babbar nasara ta fara ne daga mataki guda, shawara guda, da kuma aiki guda. Ka ɗauki wannan matakin farko a yau, ka kuma kalli yadda rayuwarka za ta canza. Ka tuna, gazawa ba ta zama kishiyar nasara, face ɓangare ne na nasara. Kowace kuskure dama ce ta koyo, ta girma kuma ta zama mafi kyawu. Saboda haka, fita ka yi amfani da wannan rana, ka sanya ta zama rana ta musamman, rana ta farin ciki, da kuma rana ta matsar da kanka zuwa ga burin da kake fatan cimmawa. Sako daga masoyan farin ciki da nishaɗin ku har kullum, Abba Hassan.